Sunana Alhaji Sani daga nan karamar hukumar cikin local government. Ya kaga yadda zaɓe yake gudana? Zaɓe na tafiya lami lafiya alhamdulillah. Ya za ka bayyana fitowar malaman zaɓe daga lokacin da suka fito? Shin sun fito akan lokaci ko an samu jinkiri? Malaman zaɓe sun fito akan lokaci a wannan mazaɓa tamu wanda 001 sun fito akan lokaci. Kuma muna gudanar da zaɓuɓɓuka lafiya ba faɗa ba wani tashin hankali. Wani kira kake da shi ga matasa idan an bayyana sakamakon zaɓe ko da wajen murna ko kuma ɗin takara bai kai ga nasara ba wajen su yi amfani da hankalin su kada su tada hankali? To kira na ga matasa kuma kowane lokaci wannan ba shi bane zai zama na farko kuma ba shi bane zai zama na ƙarshe ga matasa. Mu matasa yawanmu idan har aka saki sakamakon zaɓe mu kaddara cewa Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so. To duk wanda Allah ya ba mulki mu taya shi da addu'a domin addu'a ita ce za ta ba shugabanni daman da za mu samu biyan bukatun da muke so. Ina godiya.